jawabi. Wannan maganar da zan yi kan mai uwa jawabi. Ki daina batu akan fice ruwa, ki tuna yadda kika sha fama da rayuwa. Kada ki dinga sa kanki kullum a damuwa, ko so kike yan anguwa su kira ki da karuwa. Ki rike aure shine ribar ki a rayuwa, da sanadin shine kawai zaki rabauta. Amma abin takeici shine kina nuna wauta, sai dai kawai Allah ya kyauta. Da an ce aure kice sai kin yi karatu, sai kin gama kafin aure ku ci wani sambatu. Zaton ki sai kin yi jami'a zaki rayu, ko wanda ba su yi ba su ake kira marayu. Tsaya ma ni ina da tambaya, idan ka aure ba ki taya kika samu? Ki faɗa ko ke yar gaba da Fatiha ne, ko da gidan ku gaba ɗaya ba ma'aurata ne? Gwara mu sani ai mu ƙara baki dama, in kike ɗauka ki sani to akwai nadama. In kin manta in tunatar ki yar uwata, ko kin ki aure Allah sha'awa tana nan. In kin yi azumi yau gobe ma tana nan, baki da zaɓi Allah kawai ki yi aure. Shin in kin kammala karatu mene zaki? Ko so kike ki rayu kamar kina bariki? Wallahi da irin wannan rayuwar gwara ki mutu.